ذكائي. لا ذكاء. Wannan shine gaskiyar al'amarin abin da ya faru yadda aka yi na halaka Alhaji Saraje kenan amma wallahi tallahi babu sa hannun Najiba a cikin maganar nan wannan magana da ni da kai muka yi ta bana son kowa ya san abin da muka tattauna ni da kai bakinka kanin kafarka wa ni ai ba rista idan ka ji maganar nan a bakin wani ko a kunni wallahi tallahi kai ka kaita Allah ya bar zumunci zamu yi aiki da kai nan gaba sosai Allah kula kana ai ka fahimta Allah jike da ya maganar kudi mu je but ka daukar kudin ka ai bari za ka yi ka bari sai an gama shari'a an garkame Najib sai ka zo kai mun mai dungurungu kana da wayo mai shaga bare da kullun ya ahad Allah ki fita wajen gemu mai nama ki taho mana da rabin rago kin ji nan ya eh yau assalamu alaikum assalamu alaikum salaha sannu ku da zuwa ya ji asama ku sha bismillah ku zauna sannu da zuwa yau sannu yanzu kuke tafe wallahi kwana ji lafiya kana sannu yawa ina gajiya wato abin da ke tafi da mu Hajiya wata magana ce mai matukar muhimmancin gaske kin san an ce da sanyin safa ake kama fara kuma da ice mai kama ake kota wato dai Alhaji Salis ka ce ta samu kenan wato ya zo min da wani magana ne sai na zauna na yi tunani na kuma duba wannan magana da idan basira amma sai na ga ya dace mu zo ga ni ga shi ga ki ya fada a gabanki wato Hajiya zamane ne shi tufa na shawara na gani da kaina shi kansa marigayi Alhaji Saraju wana ne tare kuma muka fara sana'ar nan har Allah ya albarkace ta aka kawo inda ake a yanzu ko ba haka bane to shikenan yanzu ba shi me za mu yi dan kada mu tarwatse mu killace kanmu guri guda kada mu rarrabu naga babu abin da ya dace illa wannan yarinya fa tahiyya ta wajenki a hada ta aure da mansar na wajena amma fa Alhaji kun yi tunani mai kyau gaskiya wannan shawara ta ku tayi dan yanzu shigowar da kuka kwatar da ni ina waya da ita fa tahiyyar muke yin waya suna tare da mansar din da layin sa ma suka kira ni assalamu alaikum kashe dai kin gane yau ba yayi kyau kai kyau alhamdulillah ga ga da iraya na ta fa azan da kasu eh sai akwai wata magana ta biyu amma ba za ki ji a baki na ba za ki ji a bakin sa magana ta biyu Hajiya kusan wannan magana ma mai sauki ce tunda mai haƙi ya yafi haƙin sa ga ta samawo mun zauna mun yi lissafi muka duba muka ga shin wai Hajiya Karima haka zaki ci gaba da sama me za a yi a farfado da martabaki a'a dan kada a baki ki balbance haka babu abin da ya fi dacewa illa ki aure kuma duk tsukunnan babu wanda ya fi dacewa da ki aure shi da ya wuce ni aure kuma da kai Alhaji ni Rahama
Kada yi shiru mutumin banza mutumin wuri. Alhaji Salisu. Wato idan ka ya rufe akan dukiyar Alhaji ko? Ta rufe maka ido. Hankalinka ya gushe, ni nawa yana cikina. Wato kuku uku mu biyu ko? Haji ya gani ne da rago. Rufe min baki Alhaji Salisu, rufe min baki. Kar ƙara jin wannan maganar. Ka dube ni da kyau ka fita daga cikin idanuna rufe. Da ragowar ki bai kamata ki bari ki lalace a banza ba. Fita daga nan gidan. Fita daga nan gidan kafin ci mutuncinka. Haka kuka kullo wato abinda kuka kullo kuka zo da shi kenan. Za ku fita ko sai na sa an ci muku mutunci. Ku fita ko mu sa fita da ku mutanen banza mutanen wofi marasa mutunci. A illallah. A zama ku zo mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine gaskiyar al'amarin abin da ya faru. Yadda aka yi na hallaka Alhaji Siraje kenan. Amma wallahi tallahi babu sa hannun Najibu a cikin maganan nan. Wannan ita ce hira da muka yi tsakanin na Alhaji Salisu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka ina da faifayen CD da na yanka wanda zan gabatar a gaban kotu ranar da za a yanke hukunci. Ina so ka kwantar da hankalinka har zuwa GB ranar da za a ce yanke hukunci. Ka ji ko? Ai sai kamar aikin ka ci abinci a gobe sarkin aiki. A office aiki, a gida ma aiki. Khadija ke. Kin ga wannan. Duk inda kika san zaki ajiye mun shi kije ki boye shi. Hujjoji na ne da na samu da shaida kan shari'ar Alhaji Siraju. In ya bata kubata tare. Now, ai yalla kai barista yazo ya fasa kwai. Ya saka wa Najib dukkan hirar da kuka yi ya dauka a waya ta yadda akai ka kashe Alhaji Siraju. Aha. Kuma ya ce yana da kofin hirar a cikin faifan CD. Dan haka sai ka san abin tun wuri kafin jibi a je kotu. Alo Alhaji Salisu, barka da rana. To da kyau. Dakata ka ji barista. Ina so ka saurare ni da kyau. Na baka minti 15 ka kawo wannan CD na gurinka. Da wayar da ka dauke ni wayarka da ka dauki muryata da ita. Idan kuma ba haka ba. Ka sani rayuwarka da ta matarka suna cikin hadari. Minti 15 kacin na baka. Ni za a ciwo mutunci? Ni za a ciwo amana? Thank you.
Khadija! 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 Ina faifan sidin da kuma kwamfutar. Assalamu alaikum. Ina ita wadda sa. Ai tunan mu faffasa ta mun mayar da ita. Ka tabbata. Ku faffasa. Ku tafi da shi. Ku yi abin da ya kamace shi. Maza-maza ki fita daga cikin gidan nan akwai matsala sosai. Maza yanzu nan ki fice. Allah yanzu gashi gobe ne za a yi zaman ƙarshe za a yanke hukunci kuma gashi ba a ga lauya ba har yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni yanzu abin da nake tunani yanzu idan ba a ga lauyan nan ba yanzu yaya za a yi kenan mai Allah me gabatar da gara ina lauyan wanda ake kara bari safari to da mun na so kotu ta bashi dama ne in yana da wasu hujjoji ko shedu da yake son ya gabatar don ya ba mu damar yanke shari'a ya ba da wani uzuri na abin da yasa ba zai samu halittar kotu ba babu kwakwaran uzuri ito duk da haka akwai ajizanci saboda haka kotu za ta tafi hutu na awa biyu watakila cikin awa biyun nan sai ta yiwu Allah zai bashi iko zuwa ya halarci wannan kotu. Barista Mamu, kana da waɗansu bayanai ko wasu shaidu da za ka gabatar ma wannan kotu don ka ƙarfafa hujjojinka? Ya shara, hujjoji da shaidu sun tabbata na samun gawar Alhaji Surajo a motar mace a lokacin da yake ƙoƙarin gudu don ya je jefar da shi a rana
hakan yasa jami'an tsaro suka tsaye shi har yayi kokarin buge ɗaya daga cikin jami'an tsaro. Ya mai girma Mishra, lauyan da yake kare wanda yake laifi ya kasa zuwa kotu saboda ba su da ƙwaƙwarar shaidar da za su kare wanda ake zargi da yake. Ya mai girma Mishra, bisa haka nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yanke wa wannan bawan Allah hukunci daidai gwargwadon laifin da ya aikata. Ya Mishra, duk da haka akwai bukatan kotu ta tafi hutu ko da na awa biyu, domin sai ta yiwu a cikin wannan lokaci na awa biyu shi lauyan wanda ake ƙara, wato barista Faruk, tana iya yiwuwa ya halarci wannan kotu. Kotu. Bisa la'akari da hukuncin kundin manyan laifuffuka ya tanada da shaidar da suka bayar, ya ba da tabbacin cewa Najib ya aikata wannan mugun laifi da ake tuhumar shi da shi na kisan kai. A sabili da haka kotu ta yanke ma Najib ina da jaya mai girma mai shari'a. Ya kace ba ka da wata magana da zaka yi a wannan kotun, an riga an gama zartar da hukunci. Alhaji Salisu, ba ka da hurumin tashi ka yi magana a cikin wannan kotu ba tare da an baka izini ba. Barista Faruk, menene yasa baka halarci wannan kotu ba a rana mai kamar ta yau, bayan kana da masaniyan cewa a yau ne za a yanke wannan shari'a, kuma kasancewanka a kotu a yau yana da matuƙar muhimmanci? Wannan Alhaji Salisu azzalimi ne, yayi kokarin ya halaka ni, Allah ya kwaci rayuwata. Bayan da yasa aka sumar da ni, yasa aka jefa ni a ruwa, sakamakon haka na samu waɗannan raunuka ya mai girma mai shari'a. Wannan baiwar Allah da kake gani ya mai girma mai shari'a, mahaifiyar Alhaji Suraju ce. Ina neman alfarmar wannan kotu ta bani dama na gabatar da ita domin yi mata wasu tambayoyi. Ka janye janka, Barista Faruk, ci gaba tambayoyi. Gwaggo, ko kin san wancan mutumin? Tabbas, na auri mahaifin Salisu bayan rasuwar mai gidana baban Suraju, Allah ya ji kansu. To dama tun suna matasa, Salisu yana kirarin cewa sai ya kashe Suraju. Sai kuma hujjata ta biyu ya mai girma mai shari'a, ga ta a jikin paper CD, za a kunna a kotu kowa ya ji abin da ya faru tsakanina da Alhaji Salisu. Wannan shine gaskiyar al'amarin abin da ya faru yadda aka yi na hallaka Alhaji Suraju kenan. Amma wallahi tallahi babu sa hannun Najiba a cikin maganan nan. Barista Faruk, shi wannan hira da kuka yi da Alhaji Salisu, kana matsayin lauya mai kare Najib, ya kira ka kuka yi wannan magana da shi? Ƙwarayya mai girma mai shari'a. Yanzu kana son kotu ta karɓi wannan faifai na CD da kuka yi hira da shi Alhaji Salisu akan shaida ko hujja?
wannan hujja ce da ta nuna cewa Alhaji Salisu shine ya kashe Alhaji Siraju ba Najib ba. To kofi ta karbi wannan faifai na CD da abin da ke kunshi a ciki. Saboda haka yanzu ina son a ba kotu lokaci na minti 30 ta gammala shawarwarin ta ta fitar da hukuncin karshe akan wannan shari'a. Mai gabatar da shari'a Barista Mahmud, sai a saurari kotu aji abin da ta fitar akan hukuncin wannan shari'a. Bisa ga shaidu da hujjoji na farko da aka kawo wannan kotu akan wannan shari'a ya nuna cewa Najib shine ya kashe Alhaji Siraju. Amma bisa ga hujjoji da shaidu da aka kawo daga baya bayan barista Faruk ya dawo dan kwace wanda ya yi nuna karamin lokaci ya nuna cewa ba ja ga maganan Alhaji Salisu da shi da wannan barista akan cewa shine ya kashe Alhaji Siraju. Saboda haka kotu kamar yadda kundin dokokin manyan laifuka ya tanadar na kisan kai ta samu Alhaji Salisu da laifin kisan kai kisan Alhaji Siraju, kuma ta yanke mashi hukuncin zama a gidan kasu na rai da rai. Shi kuma Najib da ake tuhuma shi da wannan laifi ba a same shi da wannan laifi ba. Saboda haka kotu ta sallame shi. Kuma duk wata dukiya, kuɗi ko kadara na Alhaji Siraju da ke hannun Alhaji Salisu, kotu ta ba da izini a kwato su a mayar ma iyalin Alhaji Siraju marigayi da dukiyarsu. Wannan shine shari'ar ƙarshe da hukuncin ƙarshe na wannan shari'a. Nagode.